Babah Comedy TV, ku danna subscribing da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bada hannun Sali. Kai Babah Comedy. Bana yi. Wallahi alhamdulillah. Har ne Babah Comedy garin nan yana kai ma fa. Gani na wani tumbi kake. Wallahi koshi ne. Gaskiya kana huta a bariyan nan. Wallahi koshi ne. Allah ya kayya ne. Wallahi duk koyin ka wallahi. Kana ganka kamar alifin ne kuma kamar an zana wani. Wallahi kace wani koyi ne. Mun mu da zo. Ya haka ne. Karan din waya kare ko me na ji wani koshi ne ba har tumbi ka. wallahi koshi ne. Ya haka. What? Kawaiya. Kai ko ka ci kai ne ana magana kana nan me ban gane ya naji kana kukan akuya kuma tumbin nan ko ban gane ba wallahi ko shine wallahi bai da kai torine abun wani na hankali ne ai akwai mutane kaza to gaskiya ga nan kamar ne na hankali wallahi abbatuwa da zaka sa ta nan gani a layin waya kuma milikan ne sami ɗan fim ya ke ne Babah Comedy ba ni ne Babah Comedy. Allahu akbar kai ni da yau sallah na ne wallahi to ka ganni shikenan na ganka kuma wallahi tun ne na ga bidiyon ka bani dariya duk inda zaka je ina tare da kai wallahi sai ka rinka bani dariya bina ya kake kankame ni ba ni dariya ai ka bini takura min zaka yi kai ka bani dariya ya ba zan baka dariya dalla ka bani dariya bari ka ji in gaya ma abu sauki in kana so ka kalle ni ka ci dariya dan ba a TV ka ganni ba a cikin waya a kwaliba to abin da zai faru yanzu ka shiga YouTube channel kai sacin din Babah Comedy TV ka danna subscribing da kararrawa yadda ina sakin duk wani kayan comedy na da wani kayan barkwanci na zaka gani Babah Comedy Babah Comedy TV amma ana iya shiga YouTube da wayan sata wayan sata kai baka da waya ne babu waya wallahi wayan brother ka siya mana baka sana'a ne sana'an kenan ganin dauke yamana barawo fa kenan jarumi ba kashin hankali kai ni wa hosele ne wa a bangaren sata buri na ni sata kaji ana barawo kaji na taro jama'a kai abin da kake so kenan wallahi sele ne tashin ka fi so ka ringa daukan kayan gudu yawa tashin hankali gobe rage mu ni wa sele ne wallahi to ni ma a yanzu sele ne ka daya bangaren sata ka kalli comedy na a YouTube channel mai suna Babah Comedy TV nuna mun to channel din nuna ma channel din yau kaga idan ka kunna data ka shiga kaga YouTube din sai kai searching din Babah Comedy TV sai ka danna subscribe wajen janna ka danna kararrawa kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ko da yake fans ne ba komai fans ne je ka to kamar yadda wasu suka sani wasu basu sani ba sunana na fi Aminu Ali wanda aka fi sani da Babah Comedy kamar yadda kuka ji dadin amfani da 2 killing detergent haka zalika kamfanin Mamuda ya sake samar muku da sabon nau'in sabulu mai suna 2 killing multipurpose soap sabulu ne wanda zaka iya wanka da wanke 2 Clean Multipurpose Soap is a 3-in-1 soap. Haka zalika sabulu ne wanda zaka yi amfani da shi da kowane irin nau'i na ruwa kama da ruwan famfo ko kuma ruwan bowl. It kills germs and does not harm your skin or body. 2 Clean Multipurpose Soap ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. 2 Clean Multipurpose Soap 2 Clean Multipurpose Soap 2 Clean Multipurpose Soap. Siyan nagari mai da kuɗi gida.